lokaci yayi na fahimtar ilimin kimiyya da Hausar Ingausa. Ƙwayar atom da kuma ƙwayar molecule wannan gidan zago ne wato shuri. Zago na tsinto ƙwayoyin ƙasa da yawa domin gina ma kansa matsuguni. A kimiyyance kowace ƙwayar ƙasa ta ƙunshi 'yan ƙananan ƙwayoyi a cikinta. Waɗannan ƙwayoyi su ake kiran kowannensu ƙwayar atom. Atoms su ne bulan da aka gina kowace halitta da shi. Shi kansa atom ya ƙunshi ƙwayoyi uku: proton, neutrons da kuma electrons. A tsakiyar atom akwai kokon nucleus da ya kunshi protons da neutrons. Proton na da alamar tara ta caji, shi kuma neutron ba shi da ko ɗaya. Wannan ya sa nucleus zama positive charge. Proton da neutron gaba ɗaya ana kiransu nucleon. Electron yana nan da alamar caji ta ɗebewa, sannan yana nan kewaye da nucleus. A kowane atom, yawan ƙwayoyin negative charge daidai yake da yawan ƙwayoyin positive charge. Wannan ya sa atom ba shi da caji. A cikin atom, ƙwayoyin electrons suna kewaye nucleus ne a wani kewaye da ake kira orbit ko shell. Wannan kintace na Nelbo ne. Bohr ya ci gaba da cewa electron ɗin ba kuma a tsaye suke ba, suna kewaye nucleus ne da saurin gaske, kamar da yadda duniyoyi ke kewaye rana a solar system. Sai dai electrons suna zagaye nucleus ne a hanyar kewaye ta orbit. A kimiyyance waɗannan orbit ana kiransu da orbit K, orbit L da kuma orbit M da dai sauransu. Adadin electrons da kowane orbit zai iya ɗauka ana iya samo shi da wannan formulan 2n², a inda n yake nufin orbit na nawa ne. Misali, orbit na farko na ɗaukan adadin electron guda biyu, na biyu yana ɗaukan guda 8, inda na uku yake ɗaukan guda 18 da dai sauransu. Duk electrons ɗin da ke shell ɗin ƙarshe ana kiransu valence electron, sannan shi kuma shell ɗin ana kiran shi valence shell. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV. Ƙwayar molecule ƙwaya ce da ta ƙunshi atoms fiye da ɗaya da suka haɗuwa irin ta chemical. Atoms suna haɗuwa ne chemically idan wani abu wato haske ko zafi ya haɗa su ta waje. Duk lokacin samar da ƙwayar molecule, atoms suna karɓa da kuma bayar da electrons. Misali, idan muna son mu haɗa ƙwayar kendir guda biyu su zama ɗaya, za mu yi amfani da zafi ne, sannan sai mu manne su da juna. A nan, zafi ne taka muhimmiyar rawa gurin haɗa molecules ɗin kendir ɗin don su zama ɗaya. Haɗuwar atom da atom don samar da ƙwayar molecule iri biyu ne, haɗuwar covalent da kuma ionic. Idan atom na element iri ɗaya ne suka samar da ƙwayar molecule, ana kiranta homoatomic molecule. Idan kuwa atom ɗin daban-daban ne suka samar da ƙwayar molecule, ana kiranta heteroatomic molecule. Bari mu waiwayi abin da muka koya. Ƙwayar da aka gina kowace halitta da ita sunanta atom. Atom ya kunshi proton, neutrons da kuma electrons. Proton na da alamar caji ta tarawa, neutron bai da ita, electron na da ta ɗebewa. 2n² formula ce da ake gano ƙwayoyin electrons da kowane shell zai iya ɗauka. Ƙwayar molecule ƙwaya ce da ta kunshi ƙwayar atom fiye da ɗaya. Haɗuwar atom iri biyu ce, haɗuwar covalent da kuma ionic. Haka ma, ƙwayar molecule iri biyu ce, homoatomic molecule da kuma heteroatomic molecule. Saduwa alkhairi. Danna rubutun subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu a Hausar Ingausa daga nan Kidafa TV.